Zo ka sha mamaki. Assalamu alaikum. A duniyar dabbobi, hawainiya na daga cikin dabbobi masu abubuwan mamaki da ban al'ajabi. Ba ta da garaje kuma tana da taka tsantsan da bi a hankali. Shi yasa mawuyacin abu ne ka ganta da ƙwarzalan jimuwa. Saɓanin gogon naka kaɗan gari, ko da yaushe za ka gan shi cikin sauri a guje. Shi yasa wataran ya jimu nan ko can, ko ma ka ga wutsiyar shi ta katse, duka dalilin rashin bi a hankali da kuma garaje. Wanda haka ma a rayuwa, duk mai taka tsantsan da bi a hankali za ka gan shi a natse, kuma kurakuran shi na da karamci. Kamar yadda mai sauri da garaje da rashin bi a hankali zai yawan afkawa cikin kurakurai da kuma yawan dana sani. Duk da kasancewar hawainiya tana da natsuwa kuma tana da juriya, sai dai idan ka sha hobanta kai tsaye takan husata. A wannan bidiyon zan gabatar muku da wasu abubuwan mamaki guda 13 game da hawainiya, wanda watakila baka taba ji ko kika taba jin su ba. In ka shirya, Zo ka sha mamaki. akwai fiye da nau'i 200 na hawainiya da aka kai ga ganowa da su halin yanzu a duniya. Wa'annan da kuke gani kaɗan ne daga ciki. Kamar yadda kowane irin nau'i na da irin nashi zanen jiki da kuma kalar fatar shi ta dindindin. Kaso mai yawa na hawainiyar da ke a duniya suna rayuwa ne a ƙasar Madagascar, kamar yadda akwai ma irin nau'in da a nan kawai ake samun su. Hawainiya na rayuwa a mabambantan wurare, sai dai mafi ban mamaki shine irin wannan nau'in da a Sahara ne suke rayuwa. Harshen hawainiya dogo ne kuma yana da kabri. Tana sakin shi da ƙarfi kuma cikin sauri wajen kamun ƙwari. Yabƙin da ke tare da harshen na ba da gudunmuwa wajen suɗaɗo da ƙwaron cikin bakinta nan da nan. Babban abincin hawainiya ƙwari ne, musamman ƙwara. Kamar yadda daga cikinsu akwai nau'in da ke cin tsuntsaye da kuma 'ya'yan marmari da busassun ganyayyakin itace kwarra. Zo ka sha mamaki. Hawainiya tana riƙe ko jimƙe abubuwa da ƙahonta da kuma wutsiyarta gamgam, irin yadda ake riƙe wani abu da hannu. Hawainiya na iya juya kowace ijiyarta ɓangaren da take so lokaci guda, ma'ana tana iya kallon abu biyu lokaci guda. Allah maɗaukakin sarki ya ba hawainiya ikon canza launin fatar jikinta yadda ta ga dama. Takan canza launi ne don sadarwa da kuma ba da wata alama, kana don sajewa da wurin da take, da kuma don ɓoye masauran dabbobi masu harautarta da kuma mutane. Kamar yadda hakan yakan taimaka mata wajen saita da kuma daidaita zahin jikinta. Daga ƙarshe, idan aka siffanta mutum da hawainiya, hakan na nuhin ba mutum ne ba mai tsayuwa akan yanayi guda. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da kai kuma ka amfana da shi, na sani ka danna min jam ko kuma like, kana kuma zan so in ji ra'ayinka ta sashen komentar ko kuma comment dangance da ire-iren waɗannan bidiyoyin, kana kuma kai sharing ko partajen bidiyon don wasu su gani su karu a grupofi na Facebook, WhatsApp da sauransu. Kai tsaye kuma zan so idan baka riga ka yi abu ne ko subscribe sai kai sauri kai abu ne saman nan ko kuma ƙasa a YouTube ne ko kuma a Facebook, inda dai kaga bidiyon daga cikin shahoka na Zo ka sha mamaki ko kuma Faisal Situ. Na gode, sai an jima. Assalamu alaikum. Zo ka sha mamaki.